tun da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai hau kai ka taba ji an ce an kai atakin Abuja, ka taba ji an ce an ya kace an yi atakin din wani prison, kai ka taba ji an ce daga hanya Abuja da tun daga Kano zuwa Abuja har zuwa cikin Abuja haka wuce Abuja an yi atakin din wata mota ko jirgin kasa ko wani abu, da fa ana yi anan kuma ana yi anan din. Ka san yadda aka dakatar da nan, ka san me akai, ka san ta ina aka bi, sunayen yan bindiga nawa kake ji da can, yanzu kana jin su, ka san ina suke, ka san me aka musu. Ai barka ka cika koshi ma yana cikin tsaro, ka gani a ce ka cika koshi ma yana cikin abin security. Ai yanzu kana gani ƙarya ne ka ce wanda yake hawo mota Abuja daga Abuja ya taho karfe 12 ya ce ya shigo Kano lafiya, ya tafi da Kano ya shiga Abuja lafiya, kuma ka ce ba a samu sauyi a inda ake tafi ba. Sai dai ka ki Allah, in ka ki wannan kuma shikenan iya abin da yake yana yi, kuma ai baka isa ka ce yau din nan zaka kare, yau kuma zaka warke ka fara gudu ba. Dole a hankali ake bi, a tara nan ana ta kiran ana cewa kama wani dan bashi a Niger dan kaza. Ai da a ce jami'an tsaron Najeriya suna yin irin wannan, su zo an kama wannan yau a ce gashi a talabijin, ai da sai an gaji da kallo. Amma shi security ba abu ne na talla. Na taɓa bar misali, akwai wani lokaci da aka ce yan bindiga sun yi ɓanna, sai aka ce ga kuma sojoji sun taho daga Abuja da mobile sun taho sun zo Katsina suna yin bidiyo suna cewa ga mun zo za mu ci uwarsuwa ne. To su da yake ƴaƴan mahaukata ne, laraban mahaukata ta haife su, kawai na ma ɓanna a shagon nan ta ce to ga nan barin jan kamar rara, kawai rara ya zauna. Shi abin security ba na wai kowa ya sani, a'a abin da ake inda abin ya shafa, waɗanda ya kamata ya shafa, abin da ake bukata a gurin shi wanda yake zai iya bada gudunmawa kamar ni kamar kai, kawai information akwai kaza da kaza da na gani ban saba gani ban yadda shi ba. Tunun biya dakatar da abubuwa da yawa akan 95% fa, ba wai kaka ce wai 9 ko 70, 95%. Idan ka dauki damar da Buhari ya tafi, ai magana ce ta gaskiya. Idan mutum yayi abu, wannan kasar ga ainihin muka karbe ta a kwance lokacin Buhari, to wannan bayan a kwancen ashe mu karba, ka gane. Kuma na faɗa duk lokacin na faɗa kowa na ganin abin, amma daga baya da yake aka ce alƙalma suka fito, kuma an zo wanda ma yake jin haushi na ya zo da jin haushi na ce Buhari tun mutum ya dama da ƙasa ya tafi, an ce wai abin kyauta ba, ai kaza kenan. To ai baka ji abin da ce ba, na ce da za a bi in ka bar da Buhari ya tafi, to yanzu an samu 95% akan wannan. Ni ina ganin a shekara 6 ko 7 na abu na Buhari ban ba hanya Abuja da kafata ba, ko dai mata ta rike ni ta ce kakka bi, ka gane, ko kuma me aka ce wani dan uwana ko wani abu ya ce kakka hanya Abuja. Amma yanzu lafiya lau nake kama hanya Abuja, in je Abuja a mota, in dawo a mota, in kuma ce wasu taho an ce su koma da yawa. Kuma duk wanda kai magana anan wanda yake bin hanya Abuja, shi in ma kai baka bi to shi zai gaya maka ba sauki aka samu ba, an daina tara mutane a hanya Abuja, kuma baka san me aka yi ba, baka san me ya hana, baka san ta ina aka ba, jirgin kasa fa aka tare aka fasa. Ka ƙara jin an yi wannan, baka san tsarin da ya ba. To yanzu wannan kawai sai a zo a TV, ai ga yadda muka yi, cewa muka yi ai kaza, ai ta kama su muka kawai a zo a TV a ce gashi ai mun kama wani su suke fashi. Ba haka security yake ba. Amma shi abinda muka sai na security shi ba abu ne wanda za a zo ai talla. Misali idan wani dan fashi aka kama ko kaza aka ce wannan yana kaza za a ce to za a nuna yi, saboda ko da an samu matsala nan gaba akwai irin wannan. Amma irin wannan yadda ake ciki yanzu, idan na je na kama mage a nan ga yadda ne na kama ta, idan na ce ga yadda na kama maginan, to maginan take gaba ba ta kama ba, ka gane. Idan kuma yanzu mutanen da aka karbo a gurin yan bindiga, akalla an karbi sama da mutum 1000 da wani abu a hannun yan bindiga, duk baka sani ba wanda ya zo ya gaya maka, sama da mutum 1000. Kuma manyan su akwai waɗanda su sun shafi cikin gari da yawa, an dakatar da abin dole sun haƙura sun daina. Wasu kuma yanzu ba ma ka san yadda aka da su ba, korarsa akai, kama su akai, me aka ce an daure su ne ko wani abin ya faru da su baka sani ba. Kuma kai ka san kana jin sunayen yan fashin daji, yan kaza duk akan girman tsaro. Mu muna magana yanzu akan maganar babban abin da yake damun mu yanzu tunau, Hausa da Fulani a jona muke, a tare muke, amma duk rigima za a ce Fulani ne, duk rigima za a ce. Kuma bayan kai Bahaushe na yin laifi, dan Fulani na yin laifi, Bayarabe na laifi, Inyamurin na laifi, duk wata kabila akwai bata gar a ciki. Amma gaba ɗaya a jibga abin akan Fulani. Idan wannan abin ya ci gaba a haka, tunda mu ba mu da wasu ƴan uwa na kusa wanda ya wuce musamman ni Bahaushe ne, baba dan Fulani ne zuriya. To baka gani saboda idan an kama sun mama na Bahaushiya ce, amma kakanta dan Fulani ne zuriya. Ka gane, matata Bahaushiya ce, mamanta ƴan Fulani ce.
ta ɗaya mata ta me aka ta ba fulatana ce amma babanta bahaushe ne. Akwai abubuwa da yawa a saƙe muke a ƙulle muke, ko bature da ya zo nan dole sai da haƙuri ci mana wasu fulani. To ni ina ganin wannan abu da ya kamata mu cigaba ba da gudunmawa, wanda ya laifi a tantance wannan ne mai laifi, wane ne mai kaza. Amma a bangaren security abu da yawa wanda baka sani ba, wanda shi wala an mutumin biyan zu me yasa an mutun ya abin kirki ba za a yi masa ba. Duk bala'in da muke ciki muna ciki magana ake talaucin nan mun ce duk abin da rigiman nan ta local government ce da aka rike, kudin local government ne da aka rike. Kudin local government ne yanzu Tinubu da yazo duk ya tattara a balkalman. An yadda 75%, 80%, 90% talaucin da ake ciki rike kudin local government ne. Kawai Tinubu zo ce gwamnoni su saki kudin local government ko kuma kai su kara. Da basu yi ba ya kai su kara da kanshi yace lallai an saki kudin local government. Duka yan arewa nan mutane ko roman baka ne mutum yayi, wani ya roman baka ne mutum ne suka roman baka. Wannan abun kotu aka ce, kowa karkashin kotu yake fa. Tunda babu yanda zai da su, mu din nan da kudin namu ne na local government din, mu din ba yadda zamu yi da su. Idan gwamna ya zama gwamna ba yadda zaka da shi, kudin nan a hannun suke. Yanzu aka ce a kai su kotu, wannan kudin a haramta musu taba kudin local government. Ciyaman ɗinka ya ansa ya baka kwangila, ya ba dan uwan kwangila, ya ba kaninka, ko ya ba wani dan garin kai ma ya baka aiki. Za a samu loto arziki. Amma mutane ni ban san abin da yasa in mutun yi abin kirki dan Tinubu ne kawai sai a ce kuma dan yayi wani abin kirki ba za ka faɗa ba. Wani abun ma asir ne, jaha ake bi, ayi kaza nan ayi kaza. Yanzu gwamnatin Kano an bashi trailer 90 na abinci zai ba mutanen Kano. Da Allah ka ayyana trailer 90 trailer idan ka dauka kace 4,000 zaka ba mutum daya, mutum za su samu mutum kenan mutum 90,000, mutum 90,000 sun samu. In kowa ya ci da mutum 5 mutum ne suka samu. In ka je ka wannan lissafin a gida sai kai ka tabbatar da abin da Tinubu yayi. Wannan kayan daga sama yazo an ba abu trailer 90 ya raba mu talakawan Kano. Kila ma kafin sallah zai raba tunda kaga yanzu ana bukata, ko kuma ya aje ne ya so ya kara trailer 90 sun yi so ne a tana hannun shi ya sani. To ka tambaye yanzu a cikin suruti a boye an zo an gaya maka ne, ya kira ya ce a gaya maka an bawa trailer an bawa abba gida trailer 90 ya girma mutalaka, an zo an gaya maka ba security bane. Kai ba a ce kana san ka da da mutanen Kano. A'a ba ai ba magana shi ya san ne magana ya san ba da wani dan ba bashi wani an bashi ba. Ka gane magana ake ta an bashi trailer 90 kuma shi ma na san kokari ke samu trailer 90 ya kara ta zama 180 mutum 180. A'a ni kyautar so nake yi, kyautar zato, saboda misali ai ina ga an ba da 90 ya kawo Kano zai kadan. To amma mutum 90,000 su samu buhu dai ai ba karan abu bane, ko na masara ne ko na dawa ne ko ma na me. Idan abba ya kara trailer 90 ta zama 180 ya zama nawa kenan, mutum 180 su samu buhu dai su ci da mutum 5 mutum nawa kenan. Dan Allah ka lissafa, wannan ba security bane. To kai za a ba gwamnatin Kano trailer 90 ne ya je sa a gida daga ci a ce bar mutane babu. Ku gane abin wanda ake ana so ne duk yadda za a yi a ga an samu zaman lafiya. Zaman lafiya wani ba shine ce koshi. Ka gane duk wannan abin da ke kaman kana jefa magana ne a fafito da trailer nan araba mutane. Ai da mu an bashi ne ba wai dan ya aje ba, kuma ka san kai ma ba ajewa ne ba. Ni da man zato na kyauta zan dai kila abba ya aje wannan trailer ne yana so ya ƙara wata 90 din ya zama 180 ko kuma ta kai 200 sannan ya zo da ba. To haka in abba ya haka ai ko sau dai sai na ci abba ya burge ni, ko sau ɗaya dai zan fito in ci abba ya burge ni, saboda an ba shi trailer 90 ya raba ya ƙara 90 ta zama 180. Akalla mutum 180 kenan za su samu buhu ɗaya. Mutum 180 sun samu buhu ɗaya. Akalla sai ka samu wajen mutum 700 ko 800 sun samu abinci a wannan cikin harka. Ai za a ji daɗi. Ai dole anan in dai abba ya haka ai dole in jinjina masa, ko sau ɗaya in ce abba ya kokari.